So, idan ka understand technical analysis, za ka san yadda za ka yi buy a nan ko buy a nan. In this video, zauna muku step by step inda za ku fara technical analysis a financial market for beginners. So, kafin na shiga cikin wannan bidiyon, zan muku bayani akan very important terminology da ya kamata kowane trader ya sani. Number one, price action. Abin da ake nufi da price action, za ka dinga amfani da shi ne kana duba movement na assets. Let's say ka shiga trading, za ka yi da technical analysis, ka je ka analyzing na market. Ka duba ga wannan market din me za ta yi off ne ko kuma za ta yi down ne. So wannan shi ne ake ce mai price action. Number two kuma long position. Shi kuma abin da ake nufi da long position, let's say a ce yanzu ka shiga trade, ka je ka selecting wani asset wanda za ka yi trading. So ka je ka yi analyzing na shi, sai ga cewa zai tashi ne, kenan za ka yi buy. So wannan buy din shi ne ake ce mai long. Number three kuma short position. Shi kuma short position, for example yanzu ka je ka shiga trade, ka je ka analyzing na asset din da za ka yi trading, sai ga cewa wannan asset din zai faɗi ne, kenan za ka yi sell. So wannan sell din da za ka yi shi ne ake ce mai short. Number four, pump or bullish. Shi kuma a lokacin da price din asset din da kake trading yake tashi kenan, shi ne ake nufin pump ko kuma bullish. Number five, down or bearish. Shi kuma a lokacin da price din asset din da kake trading yake faɗuwa kenan, shi ne ake nufin down ko bearish. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, zan yi gani naku akan abubuwa guda uku ne wanda suna da matuƙar amfani, suna abubuwan da ya kamata mutum ya fara duba su idan ma mutum yana so iya technical analysis. So number one da za yi magana akan Japanese candlestick. Kamar yadda ke ni, Japanese candlestick yana da matuƙar amfani. Like, shi ne abu na farko da ya kamata mutum ya fara sani idan mutum yana so ya iya technical analysis. So, and then number two kuma za yi magana akan market structure. So market structure shi kuma shi ne abin da ya kamata like kowane trader ya dinga dubawa. Maybe yau da safe ka tashi za ka shiga trade, shi ya kamata ka duba ka ga market a wani hali market take ciki. Maybe market tana uptrend ne ko kuma tana downtrend ne. So and then kuma number three za yi magana akan candlestick pattern. So candlestick pattern kamar da kuka sani akwai different pattern. So amma wannan bidiyon zan nuna muku kalan pattern masu matuƙar amfani da ya kamata ku sani. And then kuma insha Allah idan ka duba ƙasan wannan bidiyon wurin description zan ije muku link na wani PDF wanda wannan PDF na akwai different pattern. Na kullum idan kana kallon shi hakan zai sa ka dinga sanin wasu pattern sosai na candlestick. So amma yana da matuƙar amfani like ya kamata kowa da kowa ya san shi. So abu na farko za ka fara yi shine za ka fara zuwa browser ka ko kuma ka je Play Store ko App Store ka je ka download TradingView. Wannan shine TradingView, shine the best charting platform wanda a ciki za ka shiga za ka dinga analyzing market. Like kamar yadda kuke ne a ciki za ka iya analyzing indices, stock, crypto, forex, futures, bonds da sauransu. So yau kuna so na muku bidiyo na muku bayani akan duka wa'innan ne bambancin su. Me indices, me stock, me crypto, forex, futures. Yau kuna so duka na muku bayani akan su. So kuma comment a ƙasa wannan bidiyon insha Allah. Maybe next video zan muku bidiyo zan muku full bayani akan me difference nasu. So abu na farko bayan ka riga ka shiga cikin TradingView. So ku duba ƙasan wannan bidiyon description zan yi jaba link na TradingView so sai ka je kai downloading. So za ka zo da kanan sama inda aka search bar. So za ka clicking na search bar. Bayan ka clicking search bar kamar yadda ke ni nan zai baka dama ne kai searching asset ɗin da kake so kai trading. So idan muka duba da kanan number one za ga akwai Bitcoin ko sai na clicking launch chart. So idan muka duba da kanan kamar da ke ni yanzu gashi ya riga ya buɗe min. So wannan market ɗin haka take. So nan za ka shiga ka analysis ka duba abin da za ka yi trading. So yanzu zan muku bayani akan me Japanese candlestick. So ya kamata ku understand me Japanese candlestick. So zan fara duba da kanan sama a TradingView na zan yi clicking. Bayan na clicking kamar da ke wannan shine chart na market. So akwai three type of chart na market din nan. So da muka duba number one za mu iya cewa akwai line chart. So wannan shine line chart wanda wannan line chart din zaka dinga amfani da shi ne kana analyzing na market. Maybe kai long ko kuma kai short. So sannan kuma idan muka duba kamar da ke ni muka ƙara dawa nan za ku ga akwai bar chart. Shi kuma wannan bar chart din a haka yake kamar da ke ni za ga shi kuma gashi. So duka wa'innan chart line chart da bar chart ba sa ba da dama mutum ya dinga analyzing na market da kyau inda ya kamata. Shi sa ake amfani da wannan chart din da ake ce mai candlestick chart. So wannan shine candlestick chart. Wannan shine Japanese candlestick. Ku duba shi da kyau, wannan shine Japanese candlestick. So wannan shine abin da zan fara muku bayani na farko kuma shine abin da ya kamata ku sani. So amma kafin nan bara dan ƙara muku explanation akan wannan market din domin na san maybe akwai beginners. So kamar yadda kuke gani wannan market din kasuwa ce wanda like anytime ana abu biyu ne. Like ana buy and then ana sell. Ku gane ba? Maybe a ce yau ka shiga da safe za ka yi trading sai kai analysis da kai analysis sai ga yau wannan market din fa yau za ta tashi ne. So me za ka yi? Za ka yi buy. So idan ta tashi ka yi making profit. So ma bara muku explanation. So idan muka duba da kanan yanzu misali ni yanzu ina da $1,000 a trading account nawa. So ina so ne trading. Yau na tashi da safe ina so ne trading. So sai na zo na duba asset na wani game zan yi trading. Za ku kamar yadda kuke gani akwai indices, akwai forex,
akwai stock, akwai crypto, akwai abubuwa kala-kala da ake trading. So ni yau let's say sai na selecting zan yi trading Bitcoin, like zan yi trading crypto kenan. So already kamar na gaya muku ina da $1,000 a trading account nawa. So abin da zan yi zan je zan yi analysis, zan yi amfani da wannan candlestick chart ɗin nan, zan je zan yi analysis, zan ga yawa me wannan market ɗin ta yi. Idan Bitcoin yau zai tashi ne so zan yi buy, idan ya tashi ina profit. Idan kuma Bitcoin zai faɗi ne zan yi sell, idan ya faɗi ina profit. So for example yanzu na shiga market ɗin, da na shiga sai Bitcoin yana nan wajen, so sai na je sai na yi analysis kamar da ke ni, sai analysis ina ga maybe Bitcoin zai tashi daga nan zai zo nan wajen. Kun gane ba? Wannan shine time da na shiga market ɗin. So idan na shiga market ɗin a nan Bitcoin kuma ya zo nan, so ina profit. So let's say for example, bara mu gani akwai indicator da nake yin da shi. So sai na zo na sa shi a nan, sai na sa wannan shine entry nawa, wannan shine entry point nawa, ma'ana anan zan shiga wannan kasuwan. Wannan kuma shine take profit nawa, ma'ana nan ne target ina. And then wannan ƙasa kuma shine stop loss nawa, kamar yadda ke ni shine stop loss nawa. So nawa zan yi risky? Let's say a ce zan yi risky $100. Zan yi risky $100 ne a wannan trade ɗin. Kun gani? Maybe zan yi risky $100. Kamar yadda ke ni zan yi riskin $100 ina neman $300 profit. Abin da nake nufi nan na yi riskin $100. Kun gane ba? Idan market ɗin ta tashi da kanin ta zo nan wayan, so na samu riba $300. Kun gane ba? Amma akasin haka kuma idan market ɗin ta yi ƙasa zan yi asara $100. So wannan shine. Kun gane ba? So bayan na yi analysis, na sa take profit nawa and stop loss nawa, so kawai maybe sai ɗan jira market ɗin maybe awa ɗaya awa biyu na ga kawai Bitcoin zai kai wannan target ɗin. So kawai maybe bayan 'yan mintuna kawai sai farashin Bitcoin fara tashi, sai Bitcoin zai kai target nawa. Kamar da yanzu gashi Bitcoin ya kai target nawa, so na riga na samu wannan profit ɗin kenan. So abin da nake so ku fahimta anan, wannan kasuwa ce wanda anytime kamar da na gaya muku ana abu biyu ne. Yanzu na shiga ne na yi predicting cewa pricing Bitcoin zai tashi, so na yi buy, da ya tashi ina profit. So idan kuma gobe na shiga na predicting cewa pricing Bitcoin faduwa zai yi, so zan yi sell. Idan Bitcoin nan ya faɗi ina profit. So nan na muku bayani like na muku gwari-gwari maybe yanda za ku understanding abin da nake nufi. So bayan kun fahimta yanda wannan market ɗin take, kamar da na gaya muku market ce wanda ana buy and then ana sell. So bayan ka fahimta wannan, abin da ya rage maka yanzu next shine kuma ka fahimta wannan chart ɗin. Kamar da na gaya muku wannan shine abin da ake ce mai Japanese candlestick. Wannan shine Japanese candlestick. Yawancin traders yanzu suna amfani da wannan Japanese candlestick chart ɗin ne wajen analyzing na market. So idan muka duba da kanan, nan kowane candle guda ɗaya kuke gani yana fitowa ne a 1 hour. Kun gane ba? Akwai different time frame. Like ya kamata ku san me time frame. Abin da ake nufi da time frame shine yanzu misali yanzu ga nan wajen. Ku duba nan 1 hour ne. So yanda ake clicking nashi na mai da shi 1 minute. So abin da yake nuna mun yanzu ana kenan duk candlestick guda ɗaya nan. Duk one candlestick guda ɗaya nan yana fitowa ne duk bayan minti ɗaya. Kamar yadda ke sai a ce nan minti ɗaya, minti biyu, minti uku, minti huɗu. Abin da ake nufi da duk candlestick guda ɗaya ku gan shi ana maybe red ne ko green ne, so yana fitowa ne duk bayan minti ɗaya. So yanzu idan zan zo zan mayar da time frame nawa, let's say na mayar da shi 1 hour. In na mayar da shi 1 hour, so duk candlestick guda ɗaya nan yana fitowa ne a duk bayan awa ɗaya. So wannan ya danganta da kalan candlestick naka. I mean ya danganta da kalan time frame ɗin da zaka yi using da shi. So akwai different time frame zaka iya amfani tun daga kan na 1 minute har zuwa 12 month, ma'ana shekara ɗaya kenan. So yanzu idan zan mai da shi let's say na mai da shi na 1 day. In na mai da shi na 1 day kamar da ke ni, nan duk candlestick guda ɗaya nan yana fitowa ne duk bayan kwana ɗaya. Duk bayan kwana ɗaya. Yanzu wannan kamar da ke ni nan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana biyar, shida, bakwai. So haka zaka yi ta irgawa. Kun gane ba? So wannan shine candlestick. Like kowane kalan trader akwai kalan time frame ɗin da yake using da shi. Kowane kalan trader akwai kalan time frame ɗin da yake using da shi ba. So ni yanzu muna misali ne kamar da ke na san maybe kun gane. So bara na yi magana akan wannan 15 minutes ɗin nan. So yanzu already bayan kun san wannan candlestick ɗin nan, bayan kun san duk guda ɗaya, idan ka canza time frame akwai zai canza yanayin fitowar shi. Idan 1 minute time frame ne yana fitowa duk bayan minti ɗaya, idan 4 hour ne duk bayan 4 hour, idan 5 hour ne is depend kalan yanayin time frame ɗin da ka zo da karan kai selecting, so kalan yanayin adadin yadda candle na ka zai fitowa. So bayan kai understanding wannan, so yanzu zan muku bayani akan kusan wa'innan candlestick ɗin nan kowanne kusan ne bambance shi. Kamar yadda kuke ni wannan candlestick ne guda biyu, like akwai bullish akwai bearish. Idan aka ce maka bullish shine wannan green ɗin. Kun gane ba? Idan aka ce maka bearish shine wannan red ɗin. So ma bara in ƙara muku explanation da kyau. So da muka duba da kanan, kamar yadda na gaya muku akwai bullish candlestick. Bullish candlestick shine wannan. Bullish candlestick shine wannan. Ma'ana wannan candlestick ne wanda shi yana fitowa ne a green. Kun gane ba? Yana fitowa ne a green. Wanda kamar yadda kuka sani idan ka shiga wannan market ɗin, a duk time da ya ga market ta green, so yana nuna baka cewa wannan market ɗin za ta tashi ne. And dai kuma kamar yadda kuke ni akwai bearish candlestick. Shi kuma wannan bearish candlestick ɗin nan, shi kuma yana fitowa ne a red. Kun gane ba? Wannan green, wannan red. So shine difference ɗin. So kuma kowane candlestick a nan, kamar yanzu misali mu ɗauko wannan candlestick ɗin,
wannan shine bullish candlestick. Shi bullish candlestick yana budewa ne ta ƙasa, ma'ana yana open ne ta nan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine da aka sa open din nan. So yana open ne ta nan ƙasa. Ma'ana yanzu mu ɗauki wannan. So wannan candlestick din, let's say a ce wannan 1 hour candlestick ne. Idan 1 hour candlestick ne, ma'ana time frame nashi yana da amfani da time frame na 1 hour. Ma'ana duk bayan awa ɗaya ne wannan candle ɗin yake fitowa. So wannan candle ɗin misali a ce da ya fito abin da ya fara yi, so sai ya fara yin ƙasa. Kamar da kuke ni, ya fito sai fara yin ƙasa. Da ya zo nan wajen, wannan shine low ɗin shi. Wannan abin ana ce mai wick. Wannan shine wick ɗin wannan line da kuke gani. So da ya zo nan ƙasa, kun gane ba? A lokacin da wannan candle ɗin ya fito ya fara yin red ne. So kuma sai dawo ya fara yin green. So da ya fara yin green ɗin kamar da kuke shine ya fara tashi. Da ya fara tashi shine sai da ya kawo nan. Wannan shine height ɗin shi. So bayan ya kawo wannan height ɗin kuma sai ya ƙara dawowa ƙasa. So da ya dawo nan ƙasa, so sai closing anan. Ma'ana a daidai time ɗin da awa ɗayan nan zai ƙare wani sabon candle zai fito shine sai closing anan. Kun gane ba? So wannan shine Japanese candlestick. Kowane candlestick da kuke gani akwai yanayin fitowar shi. Kamar da kuke gani, na ƙasan shine low. Wannan kuma ɗan line ana ce mai wick. Wannan ɗan line ana ce mai wick. Kamar da kuke wannan line wick ake ce mai. Shi kuma wannan shine height ɗin shi. Ma'ana wannan candle ɗin a lokacin da ya fito ba sama ya fara yi ba, ya fara yin ƙasa ne. Ma'ana ya fara yin wick kenan. Da ya fara yin ƙasa ya fara yin red, sai zo da kanan wajen sai low, and kuma sai fara koma sama. Da ya dawo sama kuma sai da ya kawo nan sama gabaki ɗaya ya je height ɗin shi. And kuma sai ya dawo a lokacin da wannan 1 hour ɗin zai ƙare sai ya closing anan. So ina fatan kun fahimta. So wannan bullish candlestick ɗin nan, wannan shine bullish candlestick. Ma'ana shine kyau na baka lokacin da kasuwa tana tashi. Shi yana open ne ta nan, and then yana closing ta nan. Zai open ta ƙasa, zai closing ta sama. So idan muka duba kuma daga nan akwai bearish candlestick. Shi kuma bearish candlestick shi ma exactly kamar wannan yake, amma shi difference na shi wannan red ne, shi wannan ja ne. Ma'ana shi wannan kamar da yake yana open ne ta sama, shi zai buɗe ta sama ne. For example yanzu mu dauki wannan candle ɗin shi ma 1 hour candlestick ne. So misali da ya buɗe ya fara yin sama. Da ya fara yin sama ya kawo wannan shine height ɗin shi. Ma'ana a lokacin da ya fara buɗewa ba wai ya fara yin red ne, ya fara yin green ne. Ma'ana ya fara yin sama sai ya kawo nan sai ya wick. So bayan ya yi wannan wick ɗin sai kuma ya dawo ya fara koma ƙasa. Kamar da yake ni ya fara koma ƙasa. So a daidai time da wannan 1 hour ɗin nan zai ƙare. So shine wanda da ya kawo ƙasa har ya kawo nan, kun gane ba? Ya kawo nan. So amma da ya time da wannan 1 hour ɗin zai ƙare sai kuma ya ɗan koma sama. Kamar da yake ya koma sama sai ya wick sai closing anan. So wannan shine closing nashi. Kun gane? So kowane candlestick gabaki ɗaya kuke gani a wannan Japanese candlestick ɗin nan, kamar da kuke gani kowane candlestick akwai abu guda huɗu ne a cikin shi. Akwai open, akwai close, akwai high, akwai low. Kun gane ba? So shine difference nasu. So amma a duk lokacin da kaga candlestick green yana nuna maka bullish candlestick kenan. Ma'ana wannan candlestick ɗin ya tashi. Kun gane ba? A duk lokacin kuma candlestick red yana nuna maka bearish candlestick kenan. Ma'ana wannan candlestick ne wanda shi kuma ya faɗi. So bullish candlestick yana open ta ƙasa ya closing ta sama. Bearish candlestick kuma yana open ta sama ya closing ta ƙasa. Kun gane? Ina fata kun yi understanding. So wannan shine abin da ake ce mai Japanese candlestick. Kowane candlestick guda ɗaya akwai abin da yake nufi. So amma it depend da time frame ɗin da kake amfani da shi. Kamar yadda na muku bayani akan time frame. Wannan yanzu muna magana ne akan 1 hour time frame. Wannan da wannan 1 hour ne. So kenan duk guda ɗaya na fitowa bayan awa ɗaya ne. Da bayan awa ɗaya yayi zai closing wani kuma zai fito. Kun gane ba? So idan ma 5 hour ne duk bayan awa 5. Idan 1 day ne duk bayan kwana ɗaya kenan. Idan 1 week ne duk bayan sati ɗaya kenan. Kun gane ba? Idan 1 month ne duk bayan wata ɗaya kenan. So kowane candlestick ya danganta da kalan time frame ɗin da kai amfani da shi. So wannan shine abu na farko da ya kamata, like idan zaka fara analysis ya kamata ka san me Japanese candlestick. Kun gane ba? Wannan shine Japanese candlestick, shine chart ɗin da yanzu yawanci traders suke amfani da shi suna analyzing na market. Kamar yadda na muku misali akwai bar chart, akwai line chart, sannan akwai candlestick chart. So wannan candlestick chart ɗin shine abin da zai nuna maka ainihin me direction ɗin market, me movement ɗin market. So yana fatan kun yi understanding. Wannan shine abin da ake cewa Japanese candlestick. So idan muka duba da kanan kamar yadda kuke yanzu gashi za ku ƙara gani, yanzu ina amfani da 15 minute time frame ne. Ma'ana duk candlestick guda ɗaya nan yana fitowa ne duk bayan 15 minutes. Kun gane ba? Duk candlestick guda ɗaya, wannan kamar yadda kuke wannan rate ɗin 15 minutes, wannan ma 15 minutes. Tare shi kamar yadda kuke ni. Wannan duka duk waɗannan candlestick da kuke ganin su nan duk guda ɗaya yana fitowa ne a bayan minti 15. Duk guda ɗaya yana fitowa ne a bayan minti 15. So idan ka lissafa su za a gani dai minti ne zai baka. Yanzu idan na mayar da shi 1 hour, so duk guda ɗaya yana fitowa ne duk bayan awa ɗaya. Kun gane ba? So wannan shine Japanese candlestick. Ana amfani da wannan sosai yanzu wurin analyzing na market. Da shine zaka shiga ka analyzing na market ka ga wani hali ne market take ciki. Kun gane ba? So wannan shine wanda idan kuka ga green
shine na shine ke nuna muku bullish candlestick kenan, ma'ana kasuwa maybe ta tashi kenan, bullish, the market is bullish. Idan kuma kuka ga bearish candlestick shine kenan yana nuna muku kasuwa tana faduwa kenan, ma'ana the market is bearish. So za ka bambance su ka gane me difference nasu. Sannan kuma sai market structure. So wannan market structure din yana da matuƙar amfani, like ya kamata kowane trader maybe kullum idan ka tashi da safe kana so ka shiga trade, so ya kamata ka duba market structure, like the market a wani hali take ciki, kaga me trend in market. So idan muka koma yanzu bari koma zuwa chatin sai na dan ƙara wani muku na muku gani. Idan muka duba da kanan za ku ga wannan shine market din, wanda wannan chatin like ku fahimci wannan kasuwan maybe ba wai kasuwa bace wanda let's say kawai misali a ce za ta dinga tafiya kawai a layi haka, no, kasuwa ne wanda tana zigzag, za ta iya yin sama, za ta iya dawowa tana tafiya haka, kuma za ta iya yin ƙasa. So it depend, ka gane ba? So kai yanzu zaka duba wani trend ne zaka dinga amfani da shi wajen analysis. So idan muka duba da kanan kamar yadda na gaya muku market akwai trend guda uku ne. Number one idan muka duba da kanan shine uptrend, ma'ana uptrend. Idan muka duba uptrend abin da ake nufi da uptrend ma'ana lokacin da kasuwa take tashi kenan. Kun gane ba? A lokacin da ka shiga market kaga market tana uptrend, so a time din me zaka duba, me zaka yi a market a lokacin kawai zaka dinga duba buy ne, ma'ana zaka dinga duba buy ne. A lokacin da market take uptrend shine for example kamar da ke market za ta dinga yin haka, za ta tafi higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Ku fahimta? Wannan shine higher low din market din, wannan kuma shine high high, wannan shine higher high, higher low. Misali market ta tashi kasuwa tana tafiya ta yaka ta yaka ta yaka ta yaka ta yaka ta yaka, so wannan shine higher low ɗinta, higher high, higher low, higher high, higher low. So wannan shine abin da yake nuna, wannan shine abin na farko da ya kamata ka duba a lokacin da ka shiga kasuwa, kai kasuwa tana hakan nan, so ya kamata ka duba buy ne, ma'ana a time din ya kamata buy ya kamata kai a market din. For example kamar yadda kuke gani yau da safe na shiga trade, so maybe na ga market din tana uptrend kamar yadda kuke gani tana higher low, higher high, kamar yadda kuke gani tana higher low, higher high. So a nan wajen yanzu abin da zan yi kun gane ba, so zan dinga duba buy ne, wanda in Allah ya zan ƙara muku full bayani akan yadda za ku dinga shiga trade, kuna duba market structure kuna shiga trade. So amma yanzu ina so dai kawai ku fahimta ne. So misali kamar yadda kuke wannan shine higher low ta, wannan higher high. So maybe ni a nan wajen next yanzu na ga ta haka, maybe za ta dawo nan and then ta ƙara yin sama, so a lokacin maybe zan yi entry kenan, maybe zan yi long kenan, wanda wannan sai na tsaya na yi analysis mai kyau, sai na tsaya na samu confirmation mai kyau kafin na shiga wannan trade din. So maybe kuma market din yanzu tafi haka, maybe idan ta tashi kamar yadda kuke ni let's say za ta dawo haka, idan ta dawo haka to ta yi chain of character kenan, ma'ana ta canza direction din market din, maybe market din za ta dawo kuma downtrend ne ko kuma ta dawo tana tafiya a consolidation, wanda wannan da zan muku bayani akan shi. So amma yanzu idan market tana tafiya a sama, wannan shine abu na farko a trend din market, ma'ana market tana uptrend kenan, kasuwa tana tashi kenan. So shine market za ta dinga creating higher low, higher high, higher low, higher high, kamar dai da kuke gani. So market din za ta iya canza direction ko kuma ta cigaba da tafiya haka, so wannan ya danganta da analysis naka da kai. So wannan shine trend na farko wanda market take. So trend na biyu kuma shine muke ce mai downtrend, ma'ana wannan downtrend ne shi kuma lokacin da market take kasa kenan, shi kuma market za ta creating lower high, lower low, kamar da ke wannan shine lower high, wannan kuma lower low, kamar da ke ni kamar da kuke ni. So market din ita kuma direction din market din yayi kasa kenan, shi kuma anan abin da ya kamata ka duba a market, shi kuma anan sell ya kamata ka duba, kamar da kuke ni market na ta dinga yin kasa kenan, market na ta dinga yin kasa, market na ta dinga yin kasa, so shi kuma anan zaka dinga duba sell ne. Kun gane ba? Wannan shine trend na market na biyu wanda muke ce mai downtrend, wannan muna ce mai downtrend kenan. So idan muka duba kuma trend na uku a market shine ake ce mai sideways, ma'ana consolidation. So wannan ana ce mai sideways, shi kuma a lokacin da ga wannan sideways din a so za ta dinga tafiya ne tsakanin support and resistance, support and resistance. Ku duba wannan shi ake ce mai resistance, so zan muku bayani anan, wannan shine support. So anytime wannan kasuwan kamar yadda ke ni a ce yanzu misali kasuwan za ta yi sama, za ta yi ƙasa, za ta yi sama, za ta yi ƙasa, za ta yi sama, kamar yadda ke za ta yi ƙasa, za ta yi sama, za ta yi ƙasa. So wannan shine abin da ake ce mai tana tafiya between support and resistance. So kai abin da haka anan, wannan shine resistance naka saman nan, wannan shine resistance naka, and then wannan shine support naka. So a koda yaushe market din idan dai kasuwan ta zo nan za ta buga wannan support din, so da wuya market din ka ga maybe ta break wannan support din. So in ta buga wannan support din za ta koma sama kuma za ta koma resistance, and za ta ƙara dawowa nan, za ta ƙara koma, za ta ƙara dawowa, za ta ƙara koma. So wannan shine abin da yake bada wannan consolidation din, shine ake ce mai sideways, kamar yadda ke ni shine trend na uku da ya kamata ku sani a market, shine muke ce mai sideways, ma'ana market za ta dinga tafiya between support and resistance, wanda maybe idan market din ta zo ta yi breaking wannan support din nan,
so maybe za ta retest, idan ta retest kuma maybe ma ta market ɗin ta change direction, maybe daga time ɗin za ta kasa kenan, ko kuma market ɗin ta zo daga nan za ta fasa wannan resistance nan, za ta retest and then za ta sama. Kun gane ba? So amma idan ba haka ba market za ta tafiya ne between wannan support and resistance din. So kai kuma a lokacin zaka dinga amfani da opportunity naka, maybe idan market din ta zo support nata ka bi ta kuma resistance, idan ta zo resistance ka bi ta guda support. So wannan trading ne wanda yana da matukar daɗi, like kun san me support and resistance, so yana da daɗi sosai wajen yin trading. So wannan shine market structure kamar da ke ni, like akwai uptrend, idan ga uptrend ma'ana lokacin zaka dinga duba buy kenan, lokacin kasuwa tana tashi, and then kuma akwai downtrend, shi kuma lokacin zaka dinga duba sell kenan, lokacin kasuwa tana faɗi. Sannan akwai sideways ma'ana consolidation, shi kuma a lokacin zaka dinga duba me zaka yi a market din, zaka dinga yin buy ne ko kuma zaka yi sell ne. Like market din shine ga ku za ta dinga tafiya tsakanin support and resistance. Wannan shine resistance wanda da wuya ga ta fasa wannan, idan ta fasa maybe za ta retest kan line and then ta sama. Wannan kuma shine support kamar da ke ni, za ta yi dinga zuwa tana bugan support nata tana dawo, ma'ana wannan resistance din shine high din market din, wannan kuma support din shine low din market din. So wannan shine abin da ake ce mai market structure, yana da matuƙar amfani, like ya kamata kowane trader ke understanding menene market structure. Next kuma sai candlestick pattern. So candlestick pattern yana da matuƙar amfani, kowa da kowa ya san shi idan kai trader ne, musamman idan kai price action trader ne. So idan ka san different type of candlestick pattern, akwai type din da idan ka shiga market kana kallon wani chart ka san me movement na wannan kasuwan, maybe wannan kasuwan za ta yi continuation ne ko kuma za ta yi reversal ne. Kun gane ba? So wannan pattern din suna da matuƙar amfani, like ya kamata a ce kusan su, wanda insha Allah idan ka duba ƙasan wannan bidiyon wani description zan ije muku link na wani PDF, wanda wannan PDF ne wanda a ciki za ku gan shi kamar haka. Akwai different type of pattern na candlestick, in Allah da zai taimaka maka sosai wurin ka fahimta candlestick muddin idan kana karantawa. So wannan suna da matuƙar amfani, like ya kamata a ce ka san me different type of candlestick pattern. Sannan kuma idan kuna so kawai da muku video, complete video akan candlestick pattern, insha Allah zan muku video akan yadda za ku san different pattern, the best candlestick pattern da za ku dinga amfani da su a wajen trading. So idan muka duba daga nan wannan pattern din akwai different pattern, like akwai reversal pattern, wanda a time da ga reversal pattern maybe kasuwa za ta koma ƙasa ne. Kun gane ba? Akwai pattern kala-kala, and then kuma akwai continuation pattern, wanda a lokacin da ya continuation pattern maybe kasuwa tana faduwa ne, so za ta ci gaba da faduwa, ko kuma tana tashi ne za ta ci gaba da tashi. So wannan pattern din suna da matuƙar amfani, akwai pattern kala-kala wanda ake amfani da su a trade. For example yanzu idan muka duba da kanan za ku ga da kanan akwai wannan pattern din, wannan sama za ku ga rana muku zumi, za ku ga na ce mai double top, so za ku ga rubuta bearish. So wannan bearish din yana nufin cewa wannan pattern ne wanda a duk lokacin da ya gan shi kana trading yana nuna maka cewa so wannan asset din da kake trading zai kasa kenan, so amma dole sai ka jira ka samu confirmation. Idan muka duba da kanan gashi ya gan shi yayi kaman M, shi yana farawa za ku ga yayi kaman M, yayi sama kaman da kuke gani, so ya zo nan ya tsaya. So wannan shine touch na farko kamar yadda kuke gashi na zana muku shi, and then wannan shine touch na biyu kamar yadda kuke gashi kan za ku ga na zana muku shi. So a lokacin da ka shiga trading kaga trading ya zo ya haka yayi kaman M, so abin da yake a lokacin akwai abin da ake cewa neckline a cikin trading view. Insha Allah zan muku video step by step yadda ku fara amfani da trading view platform. So zaka zo ka zana wannan neckline din, idan ka zo ka zana wannan neckline din zaka jira ya fasa neckline din, idan ya fasa wannan neckline din so definitely wannan trade din zai kasa. So kai kuma a lokacin abin da zaka nema ko zaka nema sell ne, ma'ana zaka sell, maybe kana trading crypto ne ko forex ko ma me kake trading, duka analysis ɗaya ne. So a lokacin zaka sell ne, kun gane ba? A lokacin zaka sell kenan, so amma dole sai ka jira ya ba confirmation, like ya fasa nan, ya fasa wannan neckline din naka ka zana. So wannan shine abin da ake ce mai double top. So za ku ga bearish, ku duba da kanan za ku ga an ce bearish. So wannan pattern ne wanda a duk time da ya gashi a market yana nuna maka cewa market za ta yi kasa ne, kun gane ba? So and then idan muka duba za mu ga akwai wannan ana ce mai head and shoulder, head and shoulders. So ga wannan shoulder, ga wannan shoulder, ga head din nan. So shi ma wannan pattern ne wanda shi ma bearish pattern ne, a lokacin da ya gashi a market yana nuna maka cewa definitely wannan asset din da kake trading zai kasa ne, so amma sai ka jira ya ba confirmation. Dan sai muka duba kamar da ke ni za ku gashi nan shi yana tafiya haka ne, zai zo nan wani zaman zaka zana neckline naka, idan kaga ya fara nuna maka alamun zai wannan pattern din kenan, so zai zo zai na daya haka, wannan shine shoulder din na farko, shoulder farko kenan. So dan da kanan kuma ya tafi zai wannan yace wannan shine kan, and then zai kara zuwa zai kara yin wannan shoulder na biyu. So idan ya haka zaka duba gani, kaga wannan shine shoulder na farko, ga head ga kuma shoulder, so haka shine ake cewa head and shoulder. So abin da zaka a lokacin zaka dauko wannan neckline din naka sai ka zana shi, idan ka zana wannan neckline naka definitely da ya fasa wannan neckline din, so market za ta kasa kenan, asset din da kake trading zai kasa.
So wannan shi ma pattern ne wanda ana amfani da shi sosai. Wayannan guda biyun duka bearish pattern ne. Idan ka gansu a market yana nuna maka cewa wannan asset din da kake trading zai faɗi kenan. Su ne wayannan kawai da ke ganin su da wannan and then da wannan. So suna da matuƙar amfani a market sosai. Sannan kuma idan muka duba akwai double bottom. Shi kuma wannan double bottom da kan za ga rubuta bullish. So kamar yadda na gaya muku idan kuka ga bullish ana nufin alaman tashi kenan. So a lokacin da ya ga wannan pattern din kana trading, so shi ma zaka jira ba confirmation. Idan ya ba confirmation shi kuma a lokacin yana nuna maka trade din da kake maybe zai yi sama kenan. For example idan muka duba za ga shi yana farawa ta kasa ne, shi zai kaman W ne haka. So za ga shi ya yi kaman W. So bayan ya fara ba confirmation din before ya fasa wannan neckline ne, zaka zana neckline naka nan, zaka tabbatar ya fasa wannan neckline naka, kuma candle din da ya fasa wannan neckline din ya riga ya closing. Maybe a ce kana amfani da time frame na 1 hour ne, so wannan candle din na karshe da ya fasa nan, so candle din ya riga ya closing, like ya riga ya kare wani ya fito. So idan ya baka haka ya ba confirmation kina, so daga lokacin abin da zaka yi sell ne. So wannan shine. And then kuma kamar da ke ni akwai wannan shi ma wannan bullish pattern ne kamar da ke ni. So za ku gan shi kanan gashi ne invert head and shoulders, shi ma wannan yana farawa ta kasa ne, shi ma bullish pattern ne wanda shi ma a lokacin da ya gan shi market ta haka yana nuna maka asset da kake trading shi ma zai yi sama ne kamar da ke ni. Zaka ga neckline naka idan ya fasa neckline naka, so market ya kamata ku sani anytime idan kana trading 99% na trading waiting ne, definitely sai ka jira. Ya kamata ka dinga jira market tana ba confirmation, maybe ka jira ta ba confirmation guda 2 ko guda 3, is depend da strategy naka. Idan ya ba confirmation sai ka execute a market, amma idan ka ce ba za ka dinga jira market tana ba confirmation ba, so za ka dinga loss, sometimes za ka dinga rasa kuɗin ka sosai a market, domin dole sai ka jira market ta ba confirmation before ka shiga trade. So akwai different pattern da kanan kamar yadda akwai pattern kala like bearish triple top, bullish triple bottom. So akwai pattern kala kamar yadda kenan. So wannan duka su ne pattern wanda bayan wa'annan akwai wasu, so za su taimaka maka sosai idan ka fahimci wa'annan pattern din a market. So wannan shine bayan da zan muku akan candlestick pattern. So wannan kawai na muku explanation ne domin ku san me ake nufi da candlestick pattern. Akwai different pattern, wannan pattern ne wanda za su dinga taimaka maka a lokacin da ka shiga trading. Za ga wani lokaci ka shiga trade kawai kana kallon wani pattern ka san me zai yi, maybe market din za ta yi down ne ko kuma za ta yi off ne. So suna da matuƙar amfani. Akwai pattern kala akwai bullish engulfing, bearish engulfing, akwai pattern kala akwai su doji wanda in Allah da duka idan kuna so ku san su, in Allah ya muku full video akan wa'annan pattern din kawai. So amma sai idan kuma comment kuma liking a wannan bidiyon. So ina fata wannan bidiyon kun yi understanding step by step yanda za ku fara yin technical analysis for beginners. So technical analysis yana da matuƙar amfani a financial markets. Definitely idan kana so ka fara trading, ka fara making money, so dole sai ka tsaya ka samu knowledge akan technical analysis, like ka select strategy naka and then kuma ka tsaya kai focusing ka koya. So idan kuna so na ƙara kawo wasu videos akan step by step yanda za ku fara yin technical analysis a financial markets, kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Sai mu haɗu a next video.